Do you have sisters? Shin kana da 'yan uwa mata? Do you have sisters? Shin kana da 'yan uwa mata? Yes, I have 3 sisters. Ina da 'yan uwa mata 3. Yes, I have 3 sisters. Ina da 'yan uwa mata 3. Where are they now? Suna ina yanzu? Where are they now? Suna ina yanzu? They are all married. Dukansu sun yi aure. They are all married. Dukansu sun yi aure. Idan kuna jin turanci amma ba kwa iya mayarwa, ko kuma kuna so ku koyi rubutu da karatun turanci, ko kuna so a ƙara gogar da ku akan harshen turanci, to muna sanar da ku cewa mun bude ajujuwan koyon turanci tun daga tushe. Muna da ajujuwa kala-kala, iya matakin ka a turanci, iya ajin da za mu saka ka. Kuma ajujuwan insha Allah ta'ala duk wanda ya shiga to ba zai asaran kuɗin shi ba, domin suna da tsari, domin muna da tsari kuma za mu karantar da mutum yadda ya kamata insha Allah ta'ala. Kawai idan kuna son shiga to ku ɗauki wannan number namu ku yi mana magana ta WhatsApp. Insha Allah ta'ala za mu karantar da ku yadda ake magana da harshen turanci dalla-dalla, inda kuma da hankali kuma za ku koyi karatu sosai insha Allah ta'ala. Sai mun ji ku.